So ana cikin haka da shi mai girma shugaban kasa ya hau mulki President Muhammadu Buhari lokacin ana wahalar ana cikin kangin tattalin arziki a Najeriya saboda farashin mai ya faɗi. So a lokacin ya sa dai masana suka yi bincike na me ya kamata a yi domin Najeriya a dawo da ita akan tarbar tattalin arziki. So shine aka kawo wani economic recovery growth and plan na ya za a farfado da tattalin arzikin Najeriya kuma a sama mashi ci gaba mai ɗorewa. A ciki suka gano in ana so a cimma wannan buri ya kamata a bewa harkar fasahar zamani mahimmanci sosai. So da aka zo aka duba haka sai aka ga kuma hukumar mu ta Nitda hukuma ce da aka kafa ta a shekara ta 2001 wanda an kafa ta ne domin ta taimaka Najeriya da 'yan Najeriya su yi amfani da harkar fasahar zamani wajen ayyukansu na yau da kullum. So sai shi mai girma shugaban kasa ya ga wa ya kamata ya kawo domin ya taimaka mashi a cimma wannan buri. Sai ya ɗauko shi Professor Isa Ibrahim Fantami wanda lokacin yana jami'atul islamiyya ta Madina yana aiki a can ya roƙe shi akan ya dawo Najeriya domin a taimaka a cimma wannan buri. So lokacin da ya dawo shi kuma sai ya nemo mu irin wanda ya sani tun dai muna makaranta kuma mun yi ayyuka karkashinsa daban-daban ya kawo mu domin mu zama part of wannan team din. So lokacin mun magana na bar babban bankin Najeriya na da ita wannan hukumar Nitda a matsayin mataimakin shi na musamman akan fasahar zamani. So da ya zo a lokacin abin da ya fara samu mai shine mu je mu duba mandate din ita Nitda hukumar nan me yasa aka kafa ta menene ayyukanta me shari'a ta bata damar ta yi muka je muka duba sannan muka fito da tsarika daban-daban da za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ta hanyar amfani da fasahar zamani. A lokacin aka fito da muka fito da strategic roadmap na ita hukumar Nitda na ayyukan da za ta yi a cikin shekara 3 wanda mun yi shi ne a shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2020. So muka fitar da tsarikan na wanda yana da ginshiƙai guda 7 da ya hada da regulation, akwai digital literacy, digital job creation da sauransu dai. Mun shi mai girma minista na yanzu wato Professor Isa Ibrahim Fantami lokacin yana shugaban karamar hukumar Nitda shi ya fara assasa wannan abubuwa duk ayyukan muka fara su tun a lokacin. So amma saboda sanda ya zo Nitda da ba ta kan turbar da ya kamata ta yi nasara sai da ya zo aka fito da wannan tsarin aka daidaita shi. So ganin nasarori da aka samu da aka ci zaɓe na biyu sai shi shugaban ƙasa ya ɗaga shi ya zama minista. Shi kuma da ya ga haka sai ya ga ya kamata a cikin waɗanda ya aiki da su domin a samu ɗorewa a kan abubuwan tsarika da aka fitar da su ya kamata a samu wanda zai gaje shi. So cikin ikon Allah ya ba da sunana kuma shugaban ƙasa ya amince ya bani na ci gaba daga kan inda ya fara. So a lokacin da na zo ni abin sai ya zo min da sauki saboda kamar gina ne za ka yi ka gama foundation ka yi komai ka yi DBC kawai ɗora bulo ne za ka yi. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.